Allah ya wadaran naka ya lalace, Allah ya wadaran naka ya lalace, amma ƴan arewa wato influencers namu da celebrities namu da masu fara'aji da in aka kafa kibara kai magana wallahi duk bamu da amfani ban cire kaina ba duk mu da kai ne maganar gaskiya kenan na faɗa do your worst gaba daya fi sabilillahi nake yaushe mu ƴan arewa zamu yi hankali ne abinda bai shafe mu ba abu irrelevant abinda ba zai kare mu da komai ba wato shi muke wa Muke da so shi muke fi ba karfi abinda wato idan ba da ka mana likes ba zai ka mana followers ba zai ka mana comments da sauransu hakan nan ka yi trending ka je viral ba za ka yi ba bai shafe ka ba ruwanka da wannan nan abu na Trump America wannan da yace zai kawo attack da sauransu hakan nan abu ba da mu yake ba ta inda zai wannan mun riga musu hankali ba zai dauka ba amma gaba daya arewa gaba daya ba inda bai dauka ba wannan ya posting wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza ya karade ko ina masu comedy su yi masu fada su ji masu hada wannan su yi kowa yana magana amma da yake wannan bayan Allah da aka sace a Kebbi State wato bare amfane mu ba zai kawo mana likes ba zai kawo mana audience ba wato ba ruwan ba curu kake ji ba wanda ya magana a ce an kwashe yara 25 har a kashe malamin su amma ba inda kake ji wajen kwana biyu kenan yaushe mu yan arewa zamu yi hankali yaushe zamu san ciwon kanmu ana kashe mu muna gani amma kuma nan da ake magana cewa ana akwai genocide a kristoci ana kashe a Najeriya ko ina kake ji yana magana ko ina kana ji ya dauka amma mu wato da yake gashi nan wurin wato mu wannan ba abin da ya shafe mu ba ruwan mu kenan wato har biya wuce ta kai da faɗi kan uban kowa ba wanda yake magana akai wallahi ya kamata mu san me yake mana zafi me yake kamata mu san ciwon kanmu abin da ya faru da wani wallahi idan kana dariya kana ga bai faru da kai ba wallahi kai baka fi karfi ya faru da kai ba ko ya faru da dan uwanka ba Allah ubangiji ya sa mu dace Allah ubangiji ya shirye mu baki da amina rabbal alamin duk wanda ya ji zafi do your worst